Salimiko wanda ya bada umarni Bashir G Sharif tawagar 'yan mata. Ba ke tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne. Ni fa ba damfara nake yi ba. Rabu da ita Aisha, ba ta san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba. To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana. Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni, a kai ni inda za a kai ni, in gama abin da zan gama kuma a ɗauko ni a mai da ni inda za a mai. Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka ba ka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo. Ya haka wai? Me kake hanzari? Labari ya wuce, shi yake kawo da wannan ne yasa za ki gane cewa na gahu da komai. Iya kisisinarta da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta jazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfarar ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'ar ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba bata kyala mace ba. Aisha Indo. Na kai shekara 1 bana hawar motan haya. Kina nan a tsaye mota mai rai da lafiyar ta za ta zo har nan gurin ta ɗauke ni zaki. Allah ya isa kuɗi na wallahi, na rantse da Allah da ba zan taɓa yaɗe miki ba wallahi. Na rantse wallahi wuta balbal. Aisha Indo. Mai haƙuri shi ne da riba, ni da kai ba mai nadama. Kar ka zarce hasashe na, kai ka zam hasken gani na. Wai a cikin mazan da kike damfara, akwai wanda kika taba riska ba halinsa bane? Tun maza haka suke, tun mayin mata ne. Ai in dai da mayu a bari kai ba ta rashin kuɗi babu. Maza maganin talauci. In kin aiko kuɗin ai ga kannan ki ga abubuwa da yawa. Aisha Indo. Daukar nauyin shirin mai gadon zinare wanda ya shirya Nasir dan Hajiya, ba da umarni Awwal D ya kasai. Sai ku yi subscribing a tashar mai suna mai gadon zinare TV. A nan ne kadai za mu fara saka muku wannan shiri Aisha Indo.